Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shi ne darasinmu na yau. Za mu tashi a zango na biyu, mako na 6, darasi na 1. Zango na biyu, mako na 6, darasi na 1. Za mu tashi a ya, yi, yo, yu, ye, ya, yi, yo, yu, ye, yatsa, ganye, yatsa, ganye. Yalo, sayo, miya, yalo, sayo, miya. Baba ya tafi kasuwa, baba ya tafi kasuwa. Ya sayo yalo da ganye, ya sayo yalo da ganye. Baba ya ba mama yalo da ganye, baba ya ba mama yalo da ganye. Mama ta yi miyar ganye, mama ta yi miyar ganye. Yi, lo, yo, ya, ni, sa. Sayo, ganye, miya. Yatsa, mama, yi. Mama ta yi miya, mama ta yi miyar ganye. Baba ya tafi kasuwa, ya sayo yalo da ganye. La, li, lo, lu, le. Lilo, lema. Langa, lura, lokaci. Lokacin tara ya yi. Ali na wasan langa, Abba na wasan ƙwallo, Amina na wasan lilo. Suna lura da lokaci. Li, le, la. Yi, lo, ma. Lura, lokaci, na. Lilo, suna, wasa. Amina na wasa da lilo, Abba na wasan langa. Suna lura da lokaci. Ca, ci, co, cu, ce. Cokali, carbi. Abinci, cewa, ci. Kaka na cikin gida, kaka ta dafa abinci. Ali ya ci abinci da cokali. Ali ya ce abincin ya yi daɗi. Ali ya ce wa kaka ya gode. Ce, bi, ci. Car, wa, co. Cewa, ciki, abinci. Abinci. Carbi, cokali, gida. Kaka ta dafa abinci. Ali ya ci abinci da cokali. Kaka na cikin gida. Ha, hi, ho, hu, he. Hula, hannu. Hula, haihuwa, hoto. An yi haihuwa a gidan su Abba. An fara hidimar biki. An sayo wa Abba hula. An saya wa Amina 'yan hannu. Sun yi hoto da jariri. Ho, hu, hun. Nu, to, la. Hoto, hula, an. Haihuwa, hannu, sayawa. An saya wa Amina 'yan hannu. An saya wa Abba hula. An fara hidimar biki. So wannan shi ne darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da wannan tasha na Zee Baffa TV. Ku subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.